nake gaya miki wallahi in dai muna tare ki kwantar da hankalinki daga nan har America sai na kai ki Allah sosai America zan kai ki mu shiga jirgi ki ji shu sai ai ne ce da godiya ni ba ni so samun beautiful irin ki wallahi ina san da fatan dai zaki ji san ji an gama kawai dai ya sai abin da na nake so san ka wallahi I love you too love you too I love my love wayo kai wayo daɗi ni tun da ba taɓa gamin kalma irin wannan ba Allah wallahi yanzu ne kai dace to na gode sosai ina godiya da kulawarki kuma da fatan za a ci gaba da bani kula irin wannan shikenan mu je ko mu je mu karasa raka ki gida saboda samu wannan ka ce in ara ma kaya na ara maka ba ba abin da zaka gaya mun ba abin da zaka gaya mun cire min kayana kawai ka cire min kayana ba wani abin da zaka gaya ni da kai ne wannan ka cire min kayana kawai ba wani abu malam kwana uku yau kayan na a jikinka tun da ka ar wannan kayan wannan su kadai nake sakawa a jikina su kadai dan Allah ban jaka ba haka bane baby makaryaci ne da kika ganin shi cire min kayana kawai cire min kayana kai mun haka cire min kayana ba abin da zaka gaya mun cire min kayana cire min kayana cire min kayana cire min kana na ta arin ba abin da zaka ga cire min ba abin da zaka ga kai da aka ce a ara ma kaya daga zuwa kwana ɗaya zaka je ka dawo amma shikenan sai ka tafi mu da kaya ka kika mun kana ba haka ake rayuwa ne wannan saboda Allah cire min dai kana cire min a zo a cire min kan a kasuwa cire min kana ka bari in kama a gida cire min kana ba na so cire min ba haka bane baby cire min wando na cire min wando na cire min ciro min